ku zo za a yi rantsuwa, taho ranar rantsuwa. Aligaru yanzu shine dan majalisa. A madadin kungiyar Aligaru Network wato AGN na taya mai girman Honorable Aliyu Aminu Garu sarkin alhazan Bauchi, zababben dan majalisar tarayya mazabar karamar hukumar Bauchi, sauran kungiyoyi da ilahirin al'ummar karamar hukumar Bauchi waɗanda suka yi cincirin da wajen kaɗa masa ƙuri'a har aka kai ga nasara. Murnar rantsar da shi a matsayin wakili a majalisar tarayya don wakiltar al'ummar karamar hukumar Bauchi. Kungiyar AGN na yi wa Aligaru fatan samun jagora daga Allah mahalicci don samun damar gudanar da ayyuka daidai da muradin al'ummar karamar hukumar Bauchi. Wannan sako ne daga kungiyar Aligaru Network wato AGN ta hannun shugabanta ambassador Okashi OWB. Murna muke yi manya da yara, Aliyu Garu mai kishi ne, zuwan Abuja alkhairi.